kafin na samu hankalin ya kai na yi kai na komo a sannu na yi sa'a tarkuna ɗawi su ya kamo yadda ba ta tilla halitta ba abin kushewa mai kyawun kalla dai fushi kyawun take karawa tilas na yi shehila na samu ɗiyar kyawawa. Shige ni duba jiki na yayi sama mai rike sirri sai dan amana cikin maza kai ne na zaba talakawa suna zaben shugaba wanda zai kawo masa ci gaba cikin sa kai ne kaman tsarin ka ni yayi mun na baka zuciya rike mun jiki da jini ne na kine ki sarin ki ne bawon ki ne komai kake so ka sani zan iya inda bai kauce hanya ba wanda bai da kishi cikin soyayya bai cika masoyi